masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Kamar yadda kuka gani gashi Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo mu a cikin wannan masallaci inda muka gayyato Malam Abubakar Ibrahim, shugabanmu, malaminmu kuma babanmu, dan ya zo ya ansa mu ɗaya daga cikin tambayoyi. Ba tare da bata lokaci ba, zan ba malam magana ya gaisa da al'umma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك يا مسلمين، السلام عليكم. مالا عبد الرزاق بسم الله. Malam, ya ake sallar gawa a musulunci? Sallar gawa a musulunci za a kawo matacci a gitta gaban limami ko kuma gaban mai sallah in shi kadai ne, ko kuma a ce gaban limami. Idan sallan nan za a yi ta ne akan gawan mace, to limami zai tsaya ta hiyar daidai tsakiyar matar. Ni aiki da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallar gawa ga wata mata ta rasu cikin biki, sai tsaya daidai tsakiyar ta. In namiji ne sai a tsaya daidai ka faɗi shi, kuma da wani hadisin ya tabbatar da haka. Wannan shi ne wurin da zai tsayuwa kenan. Liman ya sama mu sun yi sahu, in mutanen ma kaɗan ne a kai su sahu uku. Kenan abinda liman za a shi ma mu zai kabbara hudu za a yi, hadda kabbara harama ake kirga. Kenan ya kabbara harama zai karanta fatiha, zai karanta sura. Wannan mazhabar shafi'iyya da mazhabar hanabila sun ta akan haka. Malikiya da hanafiya su ne bisa yarda a karanta fatiha ba, amma su wanda sun yarda a karanta fatiha. In ka karanta riyadu salihina ta imamun nawawi, haka nan da azkaru na imamun nawawi. In ya karanta fatiha nan da sura, bayan kabbara harama sai ya sake kabbara ta biyu. Bayan kabbara ta biyu sai ya salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya kare salatin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kabbara ta uku. Bayan ta uku sai ya shiga addu'a ga mataccen, in mace ne in namiji. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa anhu wa karim lahu zuwa karshe. In mace ce Allahumma ghafir laha warhamha wa afiha wa anha zuwa karshe. In ya gama wannan addu'a sai kabbara ta hudu. Bayan ya yi kabbara ta hudu, yana so ya kare addu'a ga mataccen, in yana so kuma ya salamce da ita. To wannan shi ne suka sallar gawa. Gudu wanda ya karanta riyadus salihina haka zai ganin ta, ya karanta azkar na imam nawawi haka zai ganin ta, da sauran dattawan addinin musulunci ire-iren su kuke wa sunna na sai sabiki zai ganta haka, da sauran su tafsirin da Allah sharhi umdatul ahkam na ibn bassam zai ga haka, da sauran ire-iren. To malam, kun yi zancen cewa mutum za a karanta fatiha sannan a yi kabara ta biyu sannan a yi salatin annabi. To ana samun wani lokaci liman sai ya kabara ta biyu. Idan ya wannan kabara ta biyu, shi mamu ana samun daga cikin wasu mamu waɗanda ba su kare fatiha ba, kuma gashi liman ya yi kabara ta biyu. To ya ne shi mamu zai yi wanda bai kare fatiha ba? Kake biyan limami, to komi naka gaugauta shi kake tun da kai mai biya ne, saboda ba kai ake jira ba, kai ke jira. To in baka gama fatiha ba ma kabbara, kai ma kabbara za kai, kamar yadda ko da sallah ce ake mai koyi da sujuda, sai dalli mai duka ko ba gama karatun ka ya ta za kai, saboda kai biye shi kake yi. Karatun shi ma shine karatun ka. To an baka dama dai ne kai karatu, amma ko ba ka kare na gaba in yi kabbara, kai ma kabbara za ka yi. Amma yadda can ga sallah ta dukawa da rukuni da suya, yi rukuni za ka yi, baka tsaka ce sai ka yi da karatun. To wannan shi na'am shikin. To kamar mutum in ya je kai tsaye cikin kabara, ya yi ta kabara ta biyu, salati zai ci gaba da shi, zai farawa? Duk kabarar da katar da kasa liman, duk kabarar da zakai, abin da ke ba wannan kabarar zakai. Na'am, masha Allah. Duk kabarar da kai, abin da kabara ta biyu ce ga liman, to kai ma ko da ita ce ta farko gare ka. Na'am. To wannan abin da liman zai karanta a ba wannan kabar shi za ka karanta. Na'am. Malam, idan mutum bai san yadda ake sallar gawa ba, misali bai karanta ba ko bai je yadda ake yi ba, bai tsaya makaranta ya koya ba, idan ya zo kamar mutuwari, kamar gidan gawa, sai za a tada sallah. To
tunda kasancewa bai iya sallar gawa ba, bai san da ake ba, jam'i za a yi bi ko ya haƙuri tunda bai sanya ake ba? sai ya da wallahi bi jama'a tunda ya biya ce ake dama mu in mun zo sallar gawa muka yi ma mutane bayani dan gajeri kamar irin bayanin da na buɗe wannan tambayoyin da aka yi na cewa yaya ake sallar gawa sai mun karanta ma mutane dan tuni duk da ko wanda ya saba yanta sai ya daɗe bai yi ta ba to ita kawai sallah ma ta yau da gobe ana rabkanwa gare ta bale abin da wani ma sai shekara bai sallar gawa sai mun ma mutane tuni cewa kabbara kaza za a yi akan kirga da kabbara harama in aka yi kabbara harama ga abin da ake karanta in aka yi ta kabbara ta biyu ga abin da ake karanta in aka yi ta uku ga abin da ake karanta in aka yi ta hudu har ma a nuna cewa to in liman yammanci ya salamce daga ta uku a mai tasbihi dan ya cika saboda yana iya samun wannan to idan aka fara kenan magana mun tada zo idan ka misali an tsere maka ka zo liman kabbara ta biyu ce kai ka zo kai kuma ta harama ce sannan kai da kana yi karanta fatiha kana shi kenan in ya zo ga kabbara ta uku kai yanzu take bi ta biyu gare ka kana yi salatan annabi na in ya zo ga ta hudu wadda take nan shi salamci ya zai kai kuma sanan ne ta uku gare ka sai kai addu'a ga matacce in ya jira in an barka da gawar kalamu sauran kabbarar ka tare da karatu sai ka karanta fatiha gare ina fata an fahimta kenan ta farkon ka za ka yi fatiha ka ta biyun ka za ka yi salatu annabi ta uku za ka yi addu'a ga ta hudu to shi kenan in iman ya salbace daga nan in abar ga sai ka sake yin addu'a ga ce kenan sai ka salatu in ko ba za a bar maka mataccen nan ba dauki za a yi kawai daga nan sai ka yi kabbara kadai ba ka tsaya malam akwai wani lokaci idan mutum ya zo inda ake sallar gawa zai ga wasu da takalma wasu kuma sai su zanki huddawa to menene matsayin wannan abu? wannan matsayi ya danganta kamar kwatancin yadda sallah ta yau da gobe take wadda ba ta gawa ba dama akan samu wasu suka yi sallar takalmin su matakar takalmin na da sarki wasu kuma suka yi sallah ba takalmi ta kowane hali ko da suna da sarki ko ba su da sarki to kasancewa sallar gawa sallah ce wadda tsaye ma ake yin ta ba da kuma ba su da kuma ba su tabarma ba saboda wasu kan hidda takalmi don saboda yanzu sallar masallatan mashin hudodi ne su ga sallar yau da gobe ko ka bayanta to sallar gawa sai ta zan tsaye ne ake kasa ba bisa huda kowa ba shi yasa da mai yin sallah da takalmi ga sallar yau da gobe kuma su salawat da wanda ma bai da takalmi to tun da sun san hadisai sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sun sahihul bukhari da sauran kutubus sitta da hadisai sun tabbata manzo Allah na yin sallah da takalmi to duk wanda ya tabbatar da takalmin shi na da tsarki kawai sai ya tsaye da takalmin shi sallar shi yadda ake yin ta ga salawat ya halatta ayi ta ga sallar da masu kallon mu da saurare kada ya kumanta kuna tare da malaminmu inda yake ansa maku tambayoyi a cikin wannan shiri na mai suna addini da rayuwa saboda haka duk mai bukata tambaya yana iya aikowa ko ya kira wannan lamba kamar yadda kuke gani ga akwatin talabijin naku. Malam tambayar mu ta gaba ita ce ana rike hannu ga sallar gawa ko sake ake? Tabbas imamin Nawawi a cikin azkaru nashi kenan baban da ya kawo su da sallar gawa ya tabbatar da cewa ana rike hannu da sallar gawa yadda ake rike hannu da kowace sallar da faɗin kenan ya tabbata kenan ka rike hannun da sallar gawa don haka za ka ga wasu mutane su rike hannun su kenan duk wanda dama ana rike hannun shi da sallar gawa to ga sallar yau da gobe ta kama salawatu ga sallar gawa ma zai rike hannun shi wannan shi saboda hadisai sun tabbata akan rike hannu cikin sallah ba tare da sun bambanta tsakanin sallar gawa da sallar kamsu salawatu wanda ke yawa tambayar mu ta gaba mala ita ce sallar gawa ana mata sallama biyu kamar yadda ake yi cikin sallah. Shi ma tabbas a sufa sallar gawa cikin azkarin littafin Imam Nawawi ya tabbatar da cewa ana sallama biyu ga sallar gawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya yi haka sallar gawa. Littafin azkarin ne ba mu. Masha Allah. A yanke hukunci ke da gaba kawo hujja kuma hujja ta zama kwari. Kasance ya ce saboda ana yin ta kafin salawatu kuma ba manzon Allah bai bambanta ta tsakanin sallar gawa da kuma sallar wajen sallar. Malam sallar gawa ana mata du'a istiftahi
bare ya ramata da wa'ar istifta shi ma dai littafin azkar na imam an-nawawi ya tabbatar da za a yi da wa'ar istifta ga sallar subhanaka allahumma wa bihamdika kenan bayan kai kabbar harama kamun ka fara karatu to malam kamar ga wanda bai jin larabci menene du'a'u istiftahi? to ga wanda bai jin larabci shine addu'a buɗe sallah ita ce ake ni da du'a'u istiftahi bayan kai kabbar harama sai kai addu'a wanda ake kamun a fara karatun fatiha ita ce subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka dai ce daga cikin nau'ukan addu'a buɗe sallah sannan da shi kenan sai kai isti'aza a sarce basmala a sarce sai ka fara karatun fatiha ga sallar gawa ne ko sallar malam idan aka mance ba a ma gawa sallah ba aka rihita to menene abin yi? abin yi sai a zo bisan kabarinta na da sallar ta kan kabarin na to shi daga nan ne Allah ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mu karshen amsa wa'annan tambayoyi da malam yayi da malam ya amsa mamu sannan muna tunatar da masu kallon mu a daidai wannan lokaci wannan shiri an hiddo shi ne domin kalin al'umma ga abin da zai kara su a cikin wannan addini nasu da waye masa kai bisa kan wasu matsaloli kuma muna tunatar mu da jama'a kowane lokaci suna iya kira bisa ga wannan lamba da kuke gani a talabijin naku kenan sai ku buga ku ba da tambayoyin da kuke so a karba maku cikin shiri na gaba kuma wannan shiri da kuke gani zai zanki hituwa duk kowane wata insha Allah malam karshen abin da ke ga ya sauka kenan sai Allah ba mu da kuskure da kai Allah shi ya yi dinki da gyara alhamdulillah wana kira kuke wacce addu'a za ku yi kuma ga wannan shiri ko kira za ku yi ga al'umman maradi game da wannan shiri? to na ɗaya dai kiran da za ni shine Allah ya sa abin ya dore Allah ba mu ikon kuma aikata kuma Allah ta taimake da hikimomi da fasahohi na wayi ma al'umma kai da taimake da ikhlasi sannan kuma muna roƙon yan uwa musulmi su ba da haɗin kai yadda abin zai ci gaba mu amfana kuma su ma su amfana gaskiya musulunci ya amfana gaskiya muna kira da cewa shi idan wannan shirye-shirye da sauran kastoci kusan shekara 30 ta wuce zawa yau su ne suka ba da gudunmuwa wajen waye ma mutane kai musulmi a ƙasashen afirka mazansu da mata yare da manya har muka shiga cikin hasken da muke ciki a yau kowane fanni sai zan wannan kastoci su ne ke waye kai a kan shi sai muke wata mutane su ba da haɗin kai don duka mu karu a cikin lokacin da muke ciki kuma na bayan nan sun su rasa